ina za mu tafi aka wani guri nake so mu je amma bara in kira Muhammad Sani ji ina son mu samu ka gani gashi muna ta jiran jirgin nan ma har yanzu bai zo ba wallahi sai sanyi yana sauran sanyi ba sauran su minti nawa wala kai ko lokacin ta kashi ne wai a wata wacce gashi ne kada da mu je ake yanzu saura minti 10 minti 11 gashi ma ana kira wai wai kiran kare ba mutumin ka ne zubu ne yake kira to wanda akwai magana hello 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 Sani kana ina ne akwai magana fa sosai fa kai magana nan ba za ta faɗa a waya ba sai dai na zo yanzu kana ina ok kana gar ok ba matsala ga nan zuwa ina nan zuwa yanzu ok ga mu nan Assalamu alaikum Malam Ahmad. Ya ne ya kace lafiya. Ya lafiya ya kokari. Malam Sani kake. Ya kokari. Lafiya kalau wallahi. Magan dan lai ke kan mun ku zo ga kasa. Ali da ya mu da. Ba da shi kuma muna jiran. Ya mu zo mu. Okay to ku sai kada da mu ya dai mutubi. Kawai lafiya ko. Ya ko. Ya bana bi. Ya ne. Alhamdulillah na kasan ita ko ke wani bi. Allah da kai ta ko sanu ka san kiran da ne ma sai ka zan yi amfani da dama ta saboda Alhaji zai je Afirka saboda yarinyar nan Hafsi to me ke faruwa mutum yana kawo wannan magana abokina na kan san yarinyar kuma sosai ma kuwa abokina gonan Alhaji nake so in shiga kana ganin babu wata matsala wannan ba wani matsala Alhaji babban ma farin ciki zai yi saboda yashi ake so a yi kishiya maybe ma ya shiga mun harkar nan ya yi mun babban tukuici gaskiya mutum yana Alhaji ma fa zai ji daɗin wannan magana saboda wallahi ina ga in ya ji wannan magana har tukuici sai ya mana wallahi Allah kai gwara ma haka saboda Alhajin nan da kake ganin sa Alhaji karami ya fiye bin mata dan wani dan akuya dan akuyan gaske ma kuwa saboda ya fiye biyan mata yanzu zai abokan mu suna jiran mu ya kamata mu je mu same su so da mutum da zamu ba da okay ba jirgin kamar sauran miki nan ina gani kamar muku hudu ne amma sai dole su yi sauri su kawai dan wuce to yanzu ya zama wuce za ku yi ne Mala Ali, mu samu mushi Ahmad.